Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasance da ku a wannan sabon bidiyon. A 'yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Salisu Abdulsalam. A darasin mu na yau, kamar da na faɗa muku, shine zai nuna muku yadda za ka yi downloading ɗin kinemaster wanda babu watermark a ciki, wanda za ku ana sa made with kinemaster. So da dama za ka ɗauko wannan kinemaster za ka iya shiga Opera ka yi searching ɗin shi, ko ka shiga cikin Google Play Store ka download ɗin kinemaster, sai kana so ka editing sai ga an sama made with kinemaster. Sannan mu yawanci za ga mun editing mun ɗora a YouTube, sannan muku ba made with kinemaster. Insha Allah yau zan nuna maka yadda muke downloading ɗin wannan. To amma ka sani, kafin mu je nuna maka, ina buƙatar ka danna wannan wajen alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa kamar da ka sani, sannan ka danna alamar ƙararrawa don shi ne ƙara mana ƙarfin zai samu damar kawo muku videos. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka zo nan ka danna alamar like, sannan ka yi share ka tura ma ɗan uwanka Watsapp da Facebook da sauran chatting. Na gode, mu je mu fara bidiyon. Sannan idan kana da wata tambaya ko neman ƙarin bayani, za ka iya description da gwiwa, akwai link ɗin group ɗin na WhatsApp, ko kai comment a wannan section. Ko kai comment a wannan comment section. Na gode, zan iya muku link ɗin shi wannan website ɗin a gurin nan ma shi na description. Mu je mu fara bidiyon. Test abin da za ka yi, za ka zo ka nemi browser ɗinka wacce kake amfani da ita, ya danganta ko Opera Chrome ce, duk dai Opera da kake amfani da ita za ka zo ka yi amfani. Za ka zo ka danna a nan kamar da kuke gani. So bayan ka danna, za ka jira shi zai sacin, zai buɗe. Za ka jira shi za ka shigo. Bayan ka shigo, yau to kamar da kowa ya sani, bayan ka riga ka shigo cikin fuskar Opera ɗinka, haka nan zai faru. Me za ka yi bayan noma haka wannan search ɗin za ka shiga, sai ka zo ka danna kai. Bayan ka danna a kai, za ka zo ka rubuta no, kamar da kuke yi no watermark, kuna yin kinemaster. Sai ka zo ka masa APK. So kamar da kuke gani, kuna ganin kun gaba da kusa no watermark kinemaster APK. So bayan ka zo ka rubuta ne, za ka sai ka zo ka danna searching. So bayan ka yi searching, zai kawo ma different website, zai kawo ma website da yawa. Ga su nan za ku gani, yayin za ku ga shi nan da yawa, za ku gani kuna ganin kan rubutu duk da shi ne zai kama da wato yanzu a nan wani za ka yi amfani da shi. So bayan ya kawo ma haka, wannan na farkon da kake gani, ko ba shi ya doma a farko ku ta kine sosai. Wannan na farkon da kake gani da shi kinemaster promote APK 2020 no watermark, kuna ganin bayanan stickers. So kamar da kuke gani, shi ne wanda za ku yi amfani da shi. Sannan ku yi makin ɗin wannan ɗin logo na website ɗin da yake aka zago, kamar alama ce ta wannan mai maki da suna, alama ce ta application. So bayan ka riga ka zo nan, sai ka danna akan shi wannan application, wannan website ɗin. Za ka jira shi zai searching, zai buɗe. So kamar da kuke gani, bayan ya buɗe, fuska ta farko da zai fara noma shi ne za ku gani gashi nan kinemaster promote APK 2020 no watermark. So bayan ya noma haka, za ka zo ka janyo ƙasa, ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, ka ja ƙasa. Za ku gani gashi nan name kinemaster promote APK, gashi nan size 81 MB, gashi nan za ku gani model, gashi nan version P, gashi nan. So dai za ka janyo, za ka zo ga inda aka sa go to download page, sai ka danna a kai. Bayan ka danna, za ka jira shi. To kamar da kuke gani nan ma, bayan ya buɗe, zai noma kinemaster mod APK download. So bayan ya nuno ma nan haka, za ka ja ƙasa, za ka ja ƙasa, za ka ga inda aka sa download now. So bayan ya nuno ma download now, kawai direct sai ka zo ka danna akan wannan alama ta download. So bayan ya nuno ma haka, za ka zo ga inda alamar da aka rubuta download, kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna kai. Bayan ka danna, direct za ku ya fara download. So ni na riga na yi download ɗin shi, ba na buƙatar na zo na ƙara yin download. To zan zo ne kashe shi haka, kuma da kuke gani zan zo in danna cancel. To kuma da kuke gani, ni already kun gani shi, na riga na yi download ɗin shi, ya riga ya gama download. Kinemaster Pro gashi nan.
So bayan na riga ka gama download ɗin sai ka zo ka danna akan ya gama download kenan. So kamar yadda kuke gani zai nuno ma haka. Bayan ya nuna sai ka zo ka danna install. Za ka jira shi zai gama installing. In ka jira shi zai gama installing. An jira shi ya ƙuri zai na installing. So kamar yadda kuke gani da yana installing, za mu ɗan jira shi ɗan lokaci kaɗan. Za mu jira shi ya gama installing. So kamar yadda kuke gani bayan ya gama installing sai ka zo ka danna open kamar yadda kuke gani. Ko don za ka danna ko open sai ka zo ka danna. So kamar yadda kuke gani bayan ka danna za ku ga noma. Za ka jira shi zai gama sacin zai buɗe. Wannan za ku ga yana ɗan sacin sosai. To saboda sun editing cikin su sai ka zo ka danna allow. Bayan ka danna allow za ka jira shi sai sacin zai bude. Da yake wannan sabon bashin ne gaskiya za ku ga yauwa. To kamar yadda kuke gani gashi nan welcome to kinemaster, sai ka zo ka ja kamar yadda kuke gani. Ka ja shi haka. Ka ja. So zai nuna ma yauwa. To kamar yadda kuke gani bayan ka danna fuskar da zai kawo ma shine wannan. So bayan ya noma yanzu abin da za ka yi next shine sai ka zo wannan alama da kuke ta sidan kamar yadda nuna muku a wannan bidiyon sai ka zo ka danna. Bayan ka danna nan zai baka dama ne inda za ka zo ka shiga device capability din. Bayan ka zo ka shiga sai ka danna kai. Bayan ka danna sai ka zo na dan alamar dot inda kuke gani kwaya uku a tsaye sai ka zo ka danna kai. Kamar yadda kuke gani nan za ku ga yana high resolution. To sai ka zo ka mai shi layer mode yadda zai baka dama ka ɗauko bidiyo daga wannan layer mode yadda za ka iya ɗora frame na waya a kai. So sai ka zo ka danna a kai layer mode. Bayan ka danna zai nuna haka sai ka danna back, sai ka ƙara danna back. So kuma yadda kuke gani sai ka zo ka danna close kamar da nuna maka a can bidiyon sai ka selecting. Bayan ka yi selecting sai ka selecting nan wannan na farko kenan. So kamar yadda kuke gani a nan zai baka dama kai selecting ɗin background ko zama ka fara nuna ko. Bayan wannan fuska sai ka zo ka danna media sai ka selecting na background kamar yadda alal misali a ɗauki background haka. Kamar yadda kuke gani kun gani nan gurin kamar yadda kuke gani ba made with kinemaster. Kamar yadda kuke gani ba made with kinemaster. Da a ci wancan ne dawo an samu made with kinemaster. Na gode, kada ku manta kuna tare da channel ɗin SALISU, kasance da mu a wani sabon bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan kuma tura ma 'yan uwanku domin su ma su na gode.